lokacin da suka fito maharbati su ba su yi rutun da suka shigo ba saboda su ma suna expecting ambush daga can sai suka ce ba su bari su canza direction shi ne suka biyo ta nan kuma yana ganin sun dade ba su biyo ta hanyar ba maharin da abun ya sa ya faru so suna zuwa nan already itacen nan suna sama okay duk sun hawo itace would extend. Dama wasu a already here. Already, so ko da suka iso nan aka yi tai kuma ina jin shi ma su yi hajji su sami ba. So decision din da suka dauka yadda na yi realizing sai suka kama shi da karfi suka tura. Na suka sa shi yanzu. Gashi nan mun zaro shi ne, ai sai da mun shi ne ya kone. So suka tura shi kenan sai suka sa mu hilux din. Sai ta ci yana ci. Ba yadda zai yi har ta cinye ta kai ga taya kuma ta zauna mishi kuma ba ku iya taba mota saboda zahi